kai wato nake gaya ma rayuwar nan in ba dan mun dogara da Allah da ran komai namu ya lalace. A ina kake? Ni da za ku yadda ma. Gobe idan Allah ya kai mu. Zo ku taya ni zan yi kwaba. Ya tsaya kai kana ji ga mutuniyar nan da Allah in ta zo ku ce mana Buya. Ka buya. dan Allah ku ce mana Ka buya dan. Za ka raina hankali. Assalamu alaikum salam. A'a. Lafiya kalau. Salamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Sannu ku baka yi. A mutum ya gari. Wai ina mutumin ne? Sai to. In dai ba zan yi ƙarya ba. ba zan ba ya mata Muna tsaye da shi. Yanzu nan muna tsaye da shi anan da ya hango shi. Yake in kin zo mu ce baya nan. Amma ba nisa ba yana nan ya buya. cikin nan Ya buya. Da yana shigar ki samu ne. ba gune shi dan ga kashin rihin gaskiya ba kashi rihin gaskiya bai ba Rashin gaskiya haka kirki da rana. zai riga gama rihin gaskiya bai ba dan annabi ke ba ka sami Ba magana ki rufa mu asiri dan Ba Allah magana za ka ba. sami ƙarya Ni za ka yi wa haka? Ni za ka makariya? To Allah ya tona asiri. Ƙwarai kuwa. Yau. dan Allah ki hankali Ba magana dina. Kawai ne fito da komai da komai da yake cikin aljihu ko in fasa kwai yanzu nan. wallahi ba komai a A'a. A kai. Kowa ya cike. Malam Kilis. Ka daina rantsuwa. caje shi ba kashi Ita rantsuwa tana cin aikin ibada. caje shi Bari in caje miki. caje shi ba kashi Kuma akwai za a gani. Ya ma caje kanka Mariya da caje kanka. shi ba haka ne. kashi dan Allah ki hankali Caje kanka da kanka kake. caje shi in ya tsaya ga dama cin gaba komai a jikina fa Ko kake ta tara. Za ka tara kanka jama'a. So kake in faɗa wa kowa da kowa a garin nan ya ji kenan. a'a ba mai haka da ke To fito da su. Ka caje kanka kar ka tara kanka jama'a. caje shi ba kashi a guri na babu mace ta ake da fa wallahi Tunda mu mun ce a bamu mu Bari in cire an ce maka mun ce a bamu mu sha ruwa an hana mu. Kawai sai ka zo in ka zo gida sai ka Ko zan da ku ne. Na ce ko zan da ku ne. kuma dai baka ke ga masu Allah ya zada kudu Allah ina muku Kar ka ƙara lagina, kar ka ƙara lagina, kar ka ƙara lagina na gaba. bari ya kara zaki Ba ce ka je kare gaskiya. Sai da kuka dawo. gobe ka kuma sake ka mu ba za mu Kai na fi ka rashin kunya. Na fi ka kai ɗanyen kai. ya ne kawai baka ki ya Mu je Allah. ne